Masana'antar Kannywood ta kori ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoto a cikin masana'antar. Shi ne karo na farko da aka ga masana'antar ta kori wani namiji daga cikin masana'antar. Biyo bayan shekaru da dama da suka wuce wanda an taɓa ganin an dakatar da wasu amma ba a kai matakin kora ba. Wanda shi wannan ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoton ya kai matakin kora. Wanda idan mutane ba su manta ba a cikin masana'antar da ya gabaki ɗaya ma wanda aka taɓa kora a mata ma ba su da yawa. An taɓa dakatar da Rahama Sadau akan wani abu da ta yi na farko aka ba da haƙuri, na biyu ma aka ba da haƙuri, a na ukun ne ta kai matakin kora ga baki ɗaya, wanda kuma daga baya ma aga ta dawo cikin masana'anta ta ci gaba da yin fina-finai har tana ɗaukar nauyin wasu fina-finan ma. Ana cikin haka dai kuma aka gano cewa shi wannan mai ɗaukar hoto a cikin masana'antar kafin shigarsa masana'antar ɗaya daga ciki ne masu ɗaukar hoto na gari normal kamar yadda ake gani, wanda biki da suna da sauran abubuwa anan yake yin aikinsa. Wanda kuma daga baya ne ya shiga masana'antar yake ɗaukar hoto har ta kai relating da daraktoci da produsoshi waɗanda suke gudanar da harkar. Ko me yasa aka kori ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoton a cikin masana'antar shi za ku ji yanzu. To Hausawa dai suna cewa ruwa baya tsami banza. Duk sanda kaga an yi wani abu to wani abu aka yi, wani abu ne ya faru shi ke jawo wani abu. Abin da yake faruwa da shi wannan fitaccen mai ɗaukar hoto wanda dai ya yi shura a wasu ɓangarori amma wasu mutanen ba san shi ba, ya samu matangarɗa ne wajen wasu labarai da yake sakawa a cikin shafinsa, wanda su kuma masana'antar suke ganin kamar cin fuska ne ga masana'antar a matsayinsa na wanda yana cikin su kuma da shi ake dukkan wasu mu'amaloli ba a ɓoye masa, wanda kuma yana ɗauko wasu sirrika na cikin masana'antar yana kawowa a cikin shafukansa, wanda wasu kuma suna ganin cewa ba shi ne kaɗai yake irin wannan abun ba, idan aka matsa da bincike za a samu. To waka dai a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu zanta da shi don ku ji abin da ya sa aka kore shi da kuma irin matakin da ya ɗauka bayan korar tasa. Ai wannan magana banza ce kuma ga mutanen banza, saboda da na ce gaskiya ban kori ba, kuma mun riga ma mun yi magana da wasu daraktocin suka nuna min cewa suna mu'amala da ni kuma ba su ga wani aibi na ba, kuma ba wanda ya isa ya ce mun zo in fita daga cikin wannan masana'antar tun da shi ba shine kawo ni ba kuma da kyamara wani nake yin hoton nan ba, wanda kuma muke mu'amala da su sun yarda cewa ina mu'amala ta gaskiya da mutane kuma babu wanda ya isa. To daga baya kuma sai wasu suka zo suka ce in dawo a zo a cigaba da mu'amala, bayan kamar na janye jikina daga baya kuma sai na dawo, kuma dawo da na shine kuma sai aka sake cewa dai gaskiya ba za ma a karɓe ni a masana'antar ba, saboda haka dole sai dai in haƙura in je wani abu. Na ce dama kafin in fara yin hoto mu'amala da ku ina yi da wasu kuma muna mu'amala da su suna jin daɗin mu'amala tare. To kai me kai musu a cikin masana'antar har suka ɗauki zafi da ɗumi har hukumomin su suka ce ba sa so su ƙara ganin ka, wanda idan suka ƙara ganin ka shari'a ce za su raba su da kai, me kai musu haka? To ina ɗaukar bayanan su ina sakawa a cikin social media, kuma ni ba kawai dai da abin da ya faru a rayuwa kawai sai ka cewa Allah ka ce alhamdulillah kuma kai Allah godiya, kuma sai ka ce Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ko babu masana'antar Kannywood zan yi hoto na a inda nake kuma zan ci gaba da cin abinci.